Na ci gari ƙarfin na sauka ne. Amma bari tambaye ki. Allah ya sa dai idan mun zo neman auren ki za a ce shani kafin a baki. Ina jin tsoron sanda ba. Ba zan sha shani ba. Shane ne? Ce ka mura da auren ki. Yanzu ke ba za ki wani babban ku ya taimaka a yi auren nan ko ba saniya ba sai ki sai na ga shanu ɗari. Ba ki so na shi. To da ki ce a ga shanu ɗari. Ha ba ni da kuku su. Sannan ki ce ki samu a yana. A yana zan samu. Ha. Dan Allah ki ce a ki. Ki ga ba ku cewa wallahi ina da ba. Hai, amma wallahi da kin kyauta ma. Allah ya bar mana ki. Allah ya bar mana ki. Ka kara sako rugan nan ko da kanki. Hai kado, kashiya na ce, kashiya wajen, kashiya mana. Aradu Allah da kashiya da ka sha. Wallahi na sha rigar.